Revs Production. Barhama, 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 Barhama. Shehu na ce kai ma ka furta idan ka ganewa na shifa hakikar ɓuya la sharika barhama gatan yan ɗarika. Shehu na ce kai ma ka furta idan ka ganewa na shifa hakikar ɓuya la sharika barhama gatan yan ɗarika. Yau da usuli za a sadar mai neman Allah a Allah. Shehu na ce kai ma ka furta a farkon sautin sai jamala. Mama Fatiha da bayyanar taki zan surfe yan kala-kala. Washe gari in buɗe aiki irin na kasancewar wasila. Barhama gatan yan ɗarika. Tsiran Allah gun ma'aiki a yau wani aikin za na ɗauka. In ruhi ya gaza jikina a ƙara kusanci na aika. Sako zan yi wa masu zargin mu motar canawan ɗarika. Dan Allah mu kula da shirka. Barhama sirri ne a sirri irin na mutunci babu shirka. Sai da karatu za a tantance yarda har a saka a aiki. Wanda ya kama kafa da gausu hakika baya sirka sirki. Allah Allah ne a Allah ina tauhidin masu zauki. Al'amarin hakki a hakki. Annabi ne muradin masoya barhama ba shariki. Barhama gatan yan ɗarika. Yadda ka ganewa na shifa idan fahimin ka yake ta gani. Kana idan ya san da zaɓi ya sa zaɓinsa cikin ma'ani. Soyayya tsagwaranta na ce mafi sauƙi shi za ka auni. Bar mu cikin ainihin yaƙini. Barhama sirrin soyuwa ne cikin manzan Allah da nuni. Tarbiyya ita ce inayar sanin Allah makurar adala. Dan aniyar wasu sai ya bi su a daina shiri a cikin badala. Wadda ya zagi ubanmu shi ma ubansa jalala sau jalala. Mu ba ma aikin dalala. Shehu muradin dai jamalar ku soyayyar Allah a Allah. Kai maki baka da hujja ina hujja a cikin makanta. Kallo ya ishi mai gani in ya ɗau diwani sai ya furta. Barhama lallai ambato ne cikin kirji me sa a huta. Lallai kauna ta wadata soyayya sirrin isa ce zuwa koli in na fahimta. Barhama, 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 Barhama. Idan sakata ta kulle kofa akwai manufar kulle ta malam. Babu abun burga ga 'yan kala-kala a cin zarafin mu'assam. Ji da gane mugun gani kwashe-kwashe a kwashe zato mu kam-kam. Wanda yake kafuwa da kam in yi shiru ko in faɗi zahirin ɓuya akasin kamalan. Barhama gatan 'yan ɗarika. Me ka sani kan shehu kai ne zama kai su kan 'yan ɗarika. Me ka karanta kai ganin aibukan maulan mu cikin faɗarka. Yaushe ka fara yaushe za ka yi gamawa in ka kai zatonka. Inda ake ɗauke ka ɗauka aibi ko kafirta bawa bakar aniya ce martanin. Shehu aminci shehu haske a ya barhama abin muradi. Shehu kusanci shehu sirri cikin sirri ainin shuhudi. Shehu karamci shehu yarda muna jin daɗi mai nishaɗi. Oh barhama ne ba daɗi. Gaske a gaske ku bani amshe ku ce sai barhama mu ta taɗi. Barhama, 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 Barhama. Yadda kake sharafi suke so su kamfaci ko da ɗan kaɗan ne. Su ma sun yawo a shafi na sadarwa domin a gane. Su maƙiya ne 'yan a ƙare cikin zulmi kowa ya kone. 'Yan halarar su mazambata ne. Gashi ƙiyayya ta kusanto su an gane su mayaudara ne. Barhama gatan 'yan ɗarika. Sunnar annabi wajibi ne ga duɗa na halali ya koyi. Shi ko salati tabbaci ne na imani mun kama layi. Soyayya
sai ka nutse a cikin neman masoyi. Kai ma shehu na ce ka furta, ke ma shehu na ce ki furta. Barhama gatan yan ɗariƙa, kai da ka ce ba wasu ɗato mijin babar ka ina ya san ka. Dan su kake ko ɗan sanan ma misali na yi maka kwance sarka. To a ajin da kake karatu da tica ko kuma babu sai ka, ƙarya ta shiga taitayinka. Kai lissafi in ka kare cikin irda to sai ka farka. Shi kwa masoyi in ya kai so na sosai za ka ga ambatonsa, ko ta ina baya rabewa da mai sada sa da waridinsa. Sai ka ga hoton shehu kofar gida mun manna babu nesa, gashi cikin ɗaki mu gansa. Har a wuyan mu murata ya sallama da aminci zaka ji sa. Barhama, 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 Barhama. Duk wani wanda ya gane Barhama zaka ga ya zama ɗan amana. Soyayyarsa da shehu sirrin cikin saiki ne za a nuna. Kowanne a cikin mu faila yake shatowa za a gona. Masu jahannama sai ku kunna, a gafurta mu ganin da na yi kwangilan arna tunani na raina. Barhama gatan yan ɗariƙa, dattawanku da malaman naku masu zuwa da awar a gyara. Me aka ɓata za su gyara, duwai masu rabon asara. Kun ƙi ku gane gaskiya kun hana su gane yan tijara. Babu sumi dan ba dabara, sai kaga an iya kabbara sanda cin zarafi ta fito bishara. Mun ce annabi na da taimako, kun ce lalala zato ne. Mun ce annabi na da girma, kuna ta fushi nan ma ina ne. Mun ce annabi yayi daban da halittu dan shi rahimi ne. Na san dai ni ajiza ce, annabi babban arziki ne, abin nema babban rabo ne. Ƙarya in ta fake da ƙarya butulcewa ai wajibi ne. Sharri ta gadar da sharri, uba na gari Aisha yabo ne. Aini da haƙƙun lati ta tajalla murshidi ne. Annabi dai mai taimako ne, zaɓin Barhama sayyidul kauni nan muka kare lamuni ne. Barhama, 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 Barhama. Shi ma jubi baya ɗaukar jalala in ya kauce hanya, komai sauƙin tambaya sai ya razana ƙeya sai ya juya. Take firgita ko ya hauka na kame karatun sai ya sauya, kamar bijimi a ta kayya. Gashi siyasa ta fi sallar su suka ce ba ni ba hayya. Wai me neman taimako gun waninsa ya sha ya ciyar da kansa. Masu ginawa nafsu hutu su sai mota da gida su kyasa. Masu abamu na gyara-gyaran masallatai ko za su rusa. Malam ya cika aljihunsa, ƙarya ce zalla da maula cikin hikima dan kar a kosa. Barhama ba za mu ƙara, mu ba mu san su ba yan larura. Waccan ma da suke ta ce su masoya ne su yi ɗan dabara. Duk wani wanda ya ƙage aikin da ba kai ne ba cikin ishara, tabbas baya nan a faira. Annabi sak tafiyar mu faila, ko sai ɗan faira shaka ƙara. Barhama, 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 Barhama. A bar buya a haƙiƙaninta, a bar ƙarya a ma'adananta, a bar suka da kulafucinta, a bar neman suna a ɓata. A komu a sha madadin rabauta, ni dai gausi na ce ka furta, ni dai shehu na ce ka furta. Idan ka gane sai ka ganar da masu fahimta la sharika. Wannan sakon ta fito daga zawiya na Imam Aliyu, mai littafi shi yaban na shahar na katar ciki dalli ayyu. Ni ce dai Aisha ambato karan kusanci ya ƙawiyu, da annabi Fatima har Aliyu, Imam Hassan da Imam na Hussein, Zainab binti Imam Ali.